Ramadana watan alkur'ani da ni'imomi daga rabbani. Ilahu ya ce na sane kunji al'umma to mu yi tunani, mu yawaita karatun Qur'ani, mu bar yin aiki mai muni, komai mu za sha mizani, kairan ko sharran al'umma. Ramadana watan fadala, ciki aka karɓo sallah, azumi lada jumla, to kada mu yi batala, salatin manzon Allah, hailala la haula, mu zama masu kamala, sadaka mu ba ibadillah. In kai aiki kwara guda, 70 shi za a ninka ma, watan nan dai ne kwara guda, mu dage ya mu al'umma. In ka dace cikin sahara abada, san ba kai babu suma. Musulmi mu dage da ibada, kar mu cin nama har gulma. Idan wani ma ya ja ka fada, in nisa in shi za ka fada.